danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maryam Sharif, na so mu ɗan tattauna da kai ne akan batun soyayyarka da Maryam Boot. To me ya kawo wannan magana kuma? Ta aiko min da sako ne ta gaji da soyayya da kai. Ban gane. Ita za a tambaya. Sun cabban zazantan wuri. A'a, ku dakata. Maryam Boot, yi musu bayani akan menene dalilin da yasa kika haƙura da soyayya da shi. Ni fa so yake mai da ni mallakinsa. To kun ji ko? Rama Sadau, ke mece ce matsalar ki? Na fi sati ban yi sallah ba. Kenan ke ba kya ma sha'awar shiga aljanna? Aljanna ta ne rabo ce ɗana. Zuwa. Imani da aiki mai kyau shi yake kai mutum aljanna. To kin ji ko? Nice. Ban taɓa ji ba. Kaddara kamar baki taɓa yin sallah ba a rayuwar.